Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo wanda za mu nuna ma yadda za ka samu aiki online. Da farko dai idan ka san kai bako ne wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan sabon website ne da aka buɗe shi, yana ɗaya daga cikin website ɗin da aka buɗe a wannan shekarar ta 2022 a watan January. Wannan website ɗin da aka buɗe ba a buƙatar sai ka siyi coupon code ko kuma ka biya kuɗin subscription. Shi kyauta ne yanda ake buɗewa account ɗinsa. Sannan a cikin wannan website ɗin za ka musu aiki su biya ka, kuma za ka iya wani abokinka da kuka haɗu da shi a cikin website ɗin ya biya ka. Shi wannan website ɗin gaskiya ya zo da abun mamaki da kuma kayan ci gaba kamar kasuwa yake. Za ka iya yi wa website ɗin aiki su biya ka, kuma za ka iya yi wani mutum a ciki ma su ma su biya ka. Saboda website ɗin platform ne kuma freelance ne. Yawwa gashi nan ma kuna kamar yadda kuke gani an rubuta freelancer. Select job you like, ka zaɓi aikin ma da kake so a cikin wannan website ɗin. Duk dai ga bayanai nan kamar yadda kuke gani, kun gani ga nan deliver work and get paid. Bayan ka gama aikin ka yi submitting ɗin ka gama sai a biya ka. Kuma shi wannan website ɗin sun ba da damar ka tambayi mutum a ciki, ma'ana dai kuna chatting da mutum ka tambaye shi abin da ba gane ba. Wannan website ɗin zai baka damar ka zama wani ta hanyar baiwar da Allah ya baka. Saboda wani za ka ga application ya iya haɗawa, wani kuma za ka ga website ya iya haɗawa, wani kuma video editing ya iya. To idan ka buɗe account, idan mutum yana tafiya saboda kamar Facebook yake, in yana scrolling yana ganin mutane zai ga a ƙasan sunanka zai ga abin da ka iya. In video editing ne, in application ne, in website ne. To sannan shi kuma in ya ga wannan, ya ga abin da ka iya kuma shi ne ya zo da shi, zai yi contacting ɗinka ya ce ma kaza da kaza dai ku dai tattauna ku yi magana a nawa za ka mara aiki, a nawa zai ma. Sannan kai ma kuma za ka iya contacting ɗin mutum akan ya yi ma aiki. Akwai bayanai da yawa sai ma kun je cikin website ɗin. Yanzu a taƙaice bari mu nuna muku hanyar da za ku bi ku buɗe account a cikin wannan website ɗin na Nairaworkers. Ka shiga wannan wurin da na nuna da jan aro, za ka ga ya nuna ma fuska kamar haka. To idan kana da account sai ka shiga login, gashi nan na mar alama. Idan kuma baka da account ɗin sai ka shiga sign up daga ƙasansa, gashi nan da koren fenti. Ga sign up nan na mar alama da jan fenti. So bayan ka shiga kai tsaye za ka ɗan jira ya ɗan yi loading saboda website ne yauwa. So bayan ka shiga zai nuna ma fuska kamar haka. To anan ne za ka buɗe account, gashi nan first name, last name, username, gender mace ko namiji, sai email ɗinka, sai referral option. Sannan sai ka sa password, ka yi kuma confirming ɗin password ɗin naka. Sannan ga wani jan rubutu nan, suna warning ne akan cewa idan mutum ɗaya buɗe account biyu kuskure ne, za su iya sokewa account ɗinsa. Yauwa gashi nan sai a kiyaye da Allah. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Sannan duk wanda bidiyon nan ya same shi ya danna mana alamar subscribe, domin ta nan ne za mu gane cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke tura muku na hanyoyin samun kuɗi online. Kuma mu ma za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake neman hanyoyin samun kuɗi online sababbi. Mun gode. Wannan channel ɗin ba don komai aka ƙirƙire ta ba sai don a dinga kawo muku hanyoyin samun kuɗi online.